ina suspect din tashi me a wani jottaro a wara be lawmi fotti be debbo miram dofti debbo miram malumo yau tona ne ngasiro fi ado wara kidnapping fa tashi mu dan kidnapping tashi haka ita to uban washe ma ki tafi da ci uban washe ki tafi da ci yau a wara jottaro a yerbana min yimbe wara hosa min jottaro a yawa wallahi a yawa to a yawai fadon halafa yawo mazawar jottaro usani a yawa be laulo a wara jarbura wannan ta yasa ta jike mu aiki a radun Allah am what to muje kai wannan akwai yar kabura uwa an ci kai radio Allah sai na shi mashi uwa hello kada bar yi mu kana jiye mu ko to radio Allah akwai matsala akwai tashin hankali kam wannan wanda sun zo da jume sun zo ba tare suka zo da wani ba ya kawai sun shiga cikin lumo cikin kasuwa kawai sai take cewa wai mijin siyasa mu sana'a yakin nafi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un garin yaya me yake su kasuwa yanzu suna da cikin lumo cikin kasuwa kai haddai bon ya radun Allah wannan ta jike mu a radun Allah ta jike mu aiki kam Hello, mai gida. Maza ina son ka tashi a sanda ka tafi bakin kasuwa ka ɗauko injin nikan nan akwai bakin fulani na sun zo zaka gansu sun zo da ƙwaraye masu zane gyada suka kawo min suna son a nika musu maza ka nika musu kuma za su bar gari a yau ina son ka miƙa su bakin ƙofar Nasarawa maza bakin umbrella nan a ɗauke su a wuce da su an gama mai gida. hello kada bar ba na jin ka ta ya ake shiki ne to yanzu to bari in gaya maka ina suke zuwa ina suke hawa mota ina filin parking to su baro bakin filin parking kar su tsaya filin parking maza su dawo jikin stadium ina inda ake lodi din sai sun gota bakin stadium su tsaya maza ka kira ta ci kenan Allah duk yanda za a yi duk gumun da za a yi Allah su fito dan Allah ka annabi dan Allah bandirawo su fito na haura wala quwwata illa billah na haura wala quwwata illa oh hello assalamu alaikum na Halima ki sauri da Allah ka kawo mun macin da AK ka kawo mun macin da AK47 ki sauri da Allah ka kai goyo magazine din ka goyo ci sosai ka goyo magazine din banda na ka ƙara wani akai ki sauri mu haɗu da kai bakin daji Control. Yeah, over. Yeah, I'm Spoldogara. We have a situation in a Corey market.